Yagamen tana mai da martani akan zage-zagen da ake mata a social media. Uwarki kenan yan Daudu ne kaza na ce in dai suna TikTok. Ka dai sani Murja ba ta da wasa, duk wanda ya taɓo ta tamkar wuta take mai zafi, kana yi mata ba daɗi sai na kai ta gaya maka goma irin wadda ka gaya mata ba daɗi. Haka nan muke ji daga murjaibrahim kunya, muna jin ki. In dai babana yana kafarin gilaji ya kita wallahi dan Daudu ne. Kai yasa na babban mahaukaci ta faru ta ƙare, inda take cewa hatta mahaifinta ma ɗin ka dai ji magana ta ce ni dai ba a baki na ba, domin na ga bidiyon ne a TikTok na ɗauko shi domin in tallata ma duniya ta sani. Ni zan kai wa baban mu shawarar duk bala'in da za a yi ta turkuɗe auren ta gudu. Kalu inna lillahi, Murjaho ta ballo August, ta ballo ruwa, ta ballo September, dama muna cikin August. Ka dubi wannan magana da Murja take cewa ko da a'a ni dai kun dai ji ba ni na hidi ba, ki ci gaba da hidi Murja. Billahi lazi dan Daudu ne. Na rantse da Allah dan Daudu ne, na faɗa a samun gaskiya ya cikakken namiji yana tunanin zai je kasuwa ya yo siyayya shi yayi menene ya tafi gida ƴaƴansa matansa ya kare a dasarin gilayi da kaza. Ai billahi lazi cikakken namiji ko ba dan Daudu bane ba inda yana TikTok to bai da aikin yi. A ƙarshe Murja ta ce wai duk wanda yake mutunan kirki baya biyewa ya dinga TikTok domin ita ma ta samu abin yi, bata ci gaba da yin TikTok ba kamar yadda kuke gani. To Murja dai Yagamen ƴar garin Kano ce kuma kowa santa a Kano. Ko ni din nan ka kula kwana biyu da na samu aikin yi ko kallon banza TikTok ya ishe ni, barantana namiji za ka zo ka gaya min ba lagosu da su yayi can za su yanka duk wanda ta yi ciwo in ya ga dama ya haƙuri in ya ga dama ya yanka ni shi ya ga zai duk ko a gefen zuri ba ya ga zai ya layan Daudu ne tare zan ce malam Ibrahim a dama kake dan Daudu ne kai ban sani ba to baya yi. Allah ya kishe ni tabewa ko wannan makakkun da zaka gani majority zuwa ake a dauke su ba su suke yin TikTok ba manyan nan dattijai uwarka.